Masu kallon da sauraron mu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri wanda ɗaya daga cikin manyan malamanmu Dr. Muhammad Sunusi Abubakar Da'awa zai tattauna mana bayanai game da abin da ya shafi ibada ta aikin hajji. To al'umma musulman da suke a faɗin duniya kowane yana da tsananin buƙatuwa ya san wai shi aikin hajjin nan ma menene shi a karan farko, sannan kuma menene hikimar da yasa Allah maɗauki sarki ya wajaba shi ya farlanta shi, sannan kuma wace irin falala yayin da mutum ya gabatar da wani ibada ta aikin hajji zai samu. Hakanan waɗanda Allah maɗaukin sarki bai ni'imta su da ziyarar ɗakin Allah ba, ma'ana suke zaune a gida kenan, su ma kamar wani irin falala ce ko wani irin ibadu aka umarce su da su aikata. Waɗannan ne wasu tambayoyi ne wanda gaba bayan gaba malam zai na tattauna mana su kuma zai ba mu amsar su. To malam, ita ibada ta aikin hajji menene ta'arifin ta ma, ko me ake nufi da ita ibada ta aikin hajji? Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، وما سكلموا ما سررموا، سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مرة ثانية. gaskiya wannan tambaya da malam ya jiro mana ita takaice abin da za mu iya faɗa yadda kowa zai iya fahimta nan da nan ya riske abin da ake bida ko ake so ya fahimta. Abin da ake nufi da alhajj shine ziyara. Suna cewa az-ziyaratu wal qasd. Wato mutum ya nufata kuma ya tashi ya cira ta zuwa gurin. Saboda haka nufatar ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala, mutum ya ziyarci wannan ɗakin, wannan shi ake kiransa da aikin hajji. Abin sai ya haɗu guda biyu. Shi yasa aka ce liman istata ilaihi sabilan nan shine ka nufi cewa kana so ka je ka ziyarci wannan ɗakin, sannan kuma ka tashi takanas ka je ɗin ka ziyarci ɗakin. Saboda haka istita'a ɗin sai aka ce wato misalin samun guziri, sannan kuma samun yiwuwar isar ka ɗakin. Abubuwa guda biyu. Saboda haka ya yiwu za ka iya zuwa ɗakin, sannan kuma ka samu lafiyar isa zuwa ɗakin. Da kuma guzirin da zai rike. Don idan ka je misali ka tsaya a Sudan, ko ka tsaya misali a Jidda ba karasa ba, ka je aikin hajji ba. To saboda haka abin da ake nufi aikin wato misalin alhaji shine ziyara da kuma wato misalin nufata. To idan muka zo a musulunce shine a takaice ziyartar ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala da nufin cewa ka je ka aikata ibada. Ibadan nan kuma ta aikin hajji wato wasu ayyuka ne keɓantattu da wasu maganganu keɓantattu da ake gabatar da su a wasu gurare keɓantattu, kuma a cikin wasu kwanuka keɓantattu, kuma a yanayi keɓantattu. Saboda haka in aka cika waɗannan al'amura to shine ibada aikin hajji ta yanda ya kamata. Na'am. Saboda haka akwai guri keɓantacce shine sai ka je Makka kuma ɗakin Allah. Wannan A kenan. Sannan B inda za a ƙarasa sauran ayyukan shine inda ake kiransu kamar misali Mina, kamar misali filin Arfa, duk ba a guri ɗaya ba ne, kamar misalin Muzdalifa, kamar misalin gurin jifa, sannan kuma ɗakin Allah ɗin ka tsokam. Duk waɗannan wurare ne waɗanda ake gabatar da ibadar aikin hajji a wannan gurin. Dole inda an ce aikin hajji ne, to sai an samu kafarka ta taɓa wa'annan wuraren. Wannan shi ne. So masu kallon da sauraron mu, wannan shine ta'arifi, ma'ana abin da ake nufi da shi aikin hajji daga bakin malam a takaice. Na ce a takaice saboda abubuwan suna da yawa, muna so mu dan yayyanke abubuwan ne saboda mu riski ga abubuwan da muke so mu kai gare shi. To malam, karo na biyu kuma shine shi aikin hajjin nan kamar menene hikimar da ta sa Allah maɗaukin sarki farlanta shi, wanda zaka ga ibadu waɗanda Allah yake farlanta su kowace zaka akwai hikimar da ta sa Allah ya ce ayi abu kaza,
ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ayi abu kaza, wanda dai ba wai lalle mun san hikimar za mu aikata ba, to amma dai wani zubin sanin hikimar yana dan ƙara sawa al'umma karsahi wajen cewa su ga cewa sun aikata wannan ko duba ga wata falala da za su samu. To malam me hikimar farlanta ibada ta aikin hajji? To gaskiya wato akwai hikimomi masu ɗimbin yawa. Na'am. Akwai hikima ta ibada. Na'am. Akwai hikima ta tarihi. Na'am. Akwai hikima ta zamantakewar tare. Na'am. Waɗannan abubuwa idan na iya tunawa a alal akalla idan na mana bayani akan wannan abubuwa guda uku za mu riski abin da wato misalin ake so a riskar da shi saƙon da musulunci ke so kai ga ibada ta aikin hajji. Na farko dai hikima ta tarihi shine tunatar da mu tarihin babanmu Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, wanda shine Allah subhanahu azza wa jal a cikin ayoyi da dama a cikin alkur'ani Allah ya umarce shi da ya yi kiran al'umma zuwa ga aikin hajji wa addin fin nasi bil hajj ya atoka rijalan wa ala kulli damir zuwa ƙarshen aya. Annabi Ibrahim Allah ne ya bashi wannan umarni na cewa ka yi kwalala ka yi kira mutane su zo su yi aikin hajji, wanda duk wanda ijika zai zo daga sassan duniya gaba daya ta hanyoyi wato misali na muwasalat, wato ta hanyoyin ababen tafiya daban-daban, kayayyakin sufuri mabambanta. Wasu su zo a kan raƙuma, wasu su zo a kafa, wasu su zo da mota, wasu su zo da jirgin ruwa, wasu su zo da jirgin sama. To haka wato misalin wannan kenan. Sannan kuma shi kansa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, wato abin da ya sa musulunci ya kawo mana wannan al'amari shine ya tuna mana irin wahalar da isha ko kuma umarnin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi na cewa ya ta da ginshikin harsashin ɗakin Allah, wanda tufana aka taɓa yin wa misali wani tufana da ya tafiyar da ɗakin Allah baki ɗaya, ya ruguje shi baki ɗaya. To Allah subhanahu wa ta'ala sai umarci Annabi Ibrahim da Annabi Isma'il ɗansa kenan cewa wato ahidna ila Ibrahim wa Isma'ila أن طهر حكم إذ يرفع إبراهيم قواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا يوا to kaga Annabi Ibrahim ko kaga hikima na tarihi yana nuna mana cewa ashe aikin Allah ya taba samun kansa a cikin wani yanayi wanda aka neme shi aka rasa babu shi. To Annabi Ibrahim kamar yadda muka sani cewa duk wani annabi yana samun umarni ne daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala, saboda haka Allah ya hukunta ya hikimta akan cewa lokacin da wato misalin suke Iraq yana tare da wato misalin uwar gidansa Saratu to ta daɗe ba a samu haihuwa ba, wanda har sun kai shekarun da suka wuce 70 dukkanin su ba a samu haihuwa ba, sun kai wani lokaci na tsawon lokaci. Annabi Ibrahim bai samu ɗa ba, kuma ita ma Saratu ba ta haihu ba, sai ta kai da cewa a takaice Saratu tana da baiwa ana kiranta Hajara. Wannan Hajara Saratu ta yi ba da hankalinta da nutsuwanta, sai ta ce to tun da ke karama ce me zai hana na kyautar da ke ga mijina Annabi Ibrahim, ita da kanta ya mai da ke sadaka koma matarsa. Shikenan ku zama yayi daɗi, shikenan sai Saratu ta yi haka, Annabi Ibrahim ya karba ya gode. Saboda haka sai ya mai da Hajara sadakarsa. Saboda haka Allah kun sai ba da rabo, abin mamaki kawai sai Hajar Allah ya ta samu ciki. To wannan ciki da Hajara ta samu sai wasu al'amura suka taso, wanda wannan abu ne da ya shafi wato misali mata za su so su ji daɗin wannan labari, amma ba zan ba da ita duka ba. To saboda haka sai Saratu uwar gida ta ce kai ne zan gani yau Hajara ce wannan da ciki, ni abin da na daɗe ban samu ba, ai ba dai a gidan nan ba, sai dai ka san inda za ka kai ta. Saboda haka dai waƙa'atul waqi'a abin da ya faru Annabi Ibrahim ya ɗauki wato misali matarsa Hajara tun daga Iraki ko kuma Sham suka dinga tafiya, ba su wuce ko ina ba su kai ko wato misali ba su zarce ko ina ba, har sai da suka kai
wannan gurin da yake ɗakin Allah ne a gurin inda aka yi farsahin inda aka yi harsashin tare da cewa ya sani ko bai sani ba amma dai bisa umarnin Allah subhanahu wa ta'ala tun daga san abin da ya sani ta bisa umarnin Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo Hajara ya ajiye ta ya dan shirya mata guzurinta da sauransu sai juya zai tafi bai tare ta uffan ba ya tafi kurin abin shi ya tafi ya kama hanya har ya ɗanyi nisa ta yi mamaki yaya za a yi a kawo ni wannan gurin a barni a cikin wannan daji da Allah ba kowa a ba wajen kowa ma ba kowa kurgumin daji ungurmin daji shi kenan sai ta bi shi na sai ta ce ta dafa bayansa ta ce ina za ka tafi ya za ka yi ka bar ni a wannan gurin amma ina tambayan ka Allah ne ya umarce ka ka kawo ni nan gurin ka ajiye ni ko ku saboda bacin ran uwar gidanka ne yasa ka kawo ni wannan gurin sai ce Allah ne ya umarce ni Allah mahallin shahid Na, mahallin shahid. Allah ne ya umarce ni na'am sai ta ce tun da Allah ne ya umarce ka kawo ni nan gurin Allah ba zai wulakanta ni Allah mata ta gamsu ta gamsu sika da Allah ta samu ke so. kwanciyar hankali kuma ta yi da mijinta Allah ta ce sauka lafiya shikenan ya zuya ita ta yadda ta zauna a ta haka yadda ta zauna sai da ya dan gusa na inda ba ta hango shi sai ya juya ya roƙi Allah ya ce rabbi ya ubangiji na inni askantu na ajiye min zurriyyati wasu daga cikin iyalai na abin nan biwadin ghairi dhi zar'in zar'i a wani gurin da babu shuka ma inda baitikal muharram rabbana li yuqimu salat sala saboda haka kaga bisa umarnin Allah subhanahu wa ta'ala Na. annabi Ibrahim ya je wannan gurin Je wannan. amma a wannan gurin ba a umarce shi da ya tare ɗakin ba na'am a saboda lokacin dawowaye dawowaye ya kwarai dawo babu zai shirin ci gaba da abin da ɗinsa na'am ya dawo can Iraq ya iya koma Iraq wajen wato misalin abin nan abin da uwar gidansa Sara na ina Na. to saboda haka tafiya ta yi tafiya Ha. shikenan sai kuma har zuwa lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa Hajara ta haihu da ta haifi wato misalin Isma'il Na. yaro ya girma tarihi dai mai tsawo Na. wanda nan aka samu wato misalin batun zuwa Zamzam nan aka samu wato misalin bayyanar Zamzam nan aka zo aka samu wato misalin dutse Safa da Marwa har aka samu dalilin kaiwa sa'ayi tsakanin Safa da Marwa wanda wato misalin duk Hajara ce wato misalin ta aikata wato wannan al'amari Na. kaga wani abu ma abin da zai baka abin wato abin mamaki kuma abin alfahari ga mata na wato sunnanta aikin ibada na Zamzam da shansa Na. da albarkarsa Na. da kuma wato misalin kaiwa da kawowa sa'ayi tsakanin Safa da Safa da Marwa Marwa duk mace ce ta sa aka tabbatar da shi ita mace ce ce farkon wacce abin alfahari a musulunci mace ce wato misalin ta sababar da wannan wanda mutane miliyoyi a duniya maza da mata sai suke zuwa wannan ibada sai sun yi wannan abu. asalin wanda ya fara yin abin mace ce ta fara mace ce yi. ta fara yi Na'am. musulunci kuma ya zo ya tabbatar da wannan saboda haka lokacin da Isma'il ya girma ya zama wanda ya zama har shi ma sai Allah ta'ala ya bashi annabtaka Na'am. ya yi auren sa ya zauna a gurin mutanen gurin wato misalin suka zo suka zauna tare da Hajara Na'am. da Isma'il Na'am. wanda suka zo da Larabci Na'am. wanda tun da zama su ɗan gurin ne shi kuma wato Isma'il da Annabi Ibrahim ya zo da Larabci irin wato misalin na ƙasar Iraki Ƙasar Iraq, ba. saboda haka dai ya zo dai Larabci ya zo ya haɗu gaba ɗaya Na'am. shi ke da mutane tun da ruwa yana bulbulowa ana wannan samu. kuma har yanzu bai tsaya ba har kuma duniya ta tashi ba zai tsaya ba Tun daga Saboda- wancan tun daga wancan lokacin saboda haka ruwan nan sai ya zama maraya shi kenan sai maka ta zama maraya to shine fa sai Allah kuma ya umarci annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da kuma annabi Isma'il cewa su daga harsashin wannan ɗakin su mai da shi cikakken ɗaki a lokacin a umarni tarihinsu a lokacin umarnin ya zo Na. shine kuma har aka samu cewa inda annabi Isma'il tun da yaro ne ba zai iya daga ƙasa ya bawa babansa a sama babansa ba ya sai ya sake wani gini wanda zai dan daga shi sama an ya dan taka ya zama kamar tsani wani ya step dinga bawa haka wanda babansa zai hau To shi ne shi ake ne kiransa Hajaru Isma'il na'am Allah dutsen annabi Isma'il Shi ma har yanzu yana wanda har nan. yanzu yana nan a gefen harami za a gan shi dan haka wanda a ciki ake cewa muntazam a wannan gurin idan aka shiga wato misalin wajen kofan ɗakin Ka'aba kenan wato misalin shi kuma ga kofan Ka'aba a nan Na. sannan shi kuma ga dutsen nan haka wanda idan za ka yi kona ka kai rukunin yamani to wannan dutsen
shi ne za ka ga wato misalin wanda ya kokari ya shiga ciki don ana cewa shi ma yana cikin Ka'aba ko suna ta baya cikin Ka'aba to mutum yayi raka'ansa biyu ya roƙi Allah subhanahu wataala a wannan gurin to ana kyautata zaton wato misalin yana daga cikin wuraren da ake amsar addu'a to ka ji hikima a tarihanci to a tuna mana da wannan musulunci da yazo sai ya tabbatar mana da shi kuma ma ya tabbatar da cewa rukuni ne daga cikin rukunan addinin musulunci da biyar gaba daya wanda yake wajibi ne kenan akan duk wanda ya imani da Allah da ranar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lallai ne musulunci ba zai cika ba sai ya je yayi aikin hajji amma bali man istata ilayhi wanda yake da guzuri kuma yake da lafiyar da zai zuwa wannan gurin da zai aikata aikacen da aka ambata a ta'arifin aikin hajji na cewa aikace ne na musamman a lokuta na musamman a gurare na musamman a yanayi na musamman kuma a watanni na musamman wanda ke ne hikima da tarihi. Na'am, to malam daga cikin hikimomin misali kaman yadda ka ambata mana cewa ɗaya ne daga cikin rukunan ibadu kamar musulunci gaba ɗaya. To ita ibada ta aikin hajji din akarmukallahu kamar wane ne wanda ya cancanta misali saboda kamar zan dan da mu bayani kaɗan duba ga yanayin al'umma su fahimci cewa akwai wanda ya kamata a ce misali yanzu in mutum ya samu dukiyar da za ta ba shi dama ya samu wannan guzurin sannan kuma ya samu damar da za ta ba shi dama ya je wurin da ake aikata ibada a iya wannan adadin kuɗin da za su ba shi dama ya je ya aikata ibadar sun yi sako kuma akwai wani ƙarin ɗoriya da ake so ya samu duba la'alla zai tafi gida ne ba iyalansa ko kuma la'alla waɗanda yake ɗaukar nauyi ya ɗan taimaka musu ko kuma dai akwai wani abu da shari'a ta kawo cewa in mutum ya samu dukiyar da gaggawa ne ko kuma akwai ɗan jinkiri kafin ya aikata ibada ta aikin hajji. To, wato wannan tambaya tana da harshe biyu. Na. Amma na ga kafi ƙarfafa ɓangare na biyun. Na. Ɓangare na farko shine wanzuwar shari'a ɗin shine cewa akan wata waje ba dole zama musulmi. Na. Dole zama balagagge, dole zama mai hankali, dole kuma wato misalin ya zama wato ya cika sharuɗan da ake nema daga mahajjaci. Shi ne abin da ya daganci ɓangaren shari'a. To kada ya zama mahaukaci, kada ya zama ba misalin ba babba wanda ba balagagge ba, kuma kada ya zamanto wato misalin ba musulmi ba. Saboda haka waɗannan abin da ya danganci shari'a kenan. An ce yana iya wa yaro ya je aikin hajji amma ba wajibi ne a kansa. Ladan yana kan iyayensa waɗanda suka je suka aikin hajji tare da shi. A ba su ladan. Na'am. To amma ta ɓangare ne biyu wanda ya zamanto mu ajiye waɗancan abubuwa. Saboda mutum yakan cika waɗannan sharaɗa ɗin amma still aikin hajji bai waje ba a kansa. Kuma ma wadi. Ya zama musulmi ne, kuma balagagge ne, kuma ba mahaukaci ba ne, kuma wato misalin ya cika duk sharaɗan da za a ce zai iya zuwa aikin hajji amma babu abu guda biyu. Babu kuɗi, babu guziri, ba zai iya zuwa aikin zuwa garin Makka ba. Da haka ibada ta sauka akan shi. Tunda babu kuɗin zuwa, ma'ana babu guziri. Guziri na'am. Shi ne ake cewa waɗannan abubuwa guda biyu su ne waɗanda suka hatta mana idan suka tabbata ga mutum to dole ya je aikin hajji. Almalu zama dukiyar da za ta kai shi aikin hajji. Sannan wazzadu. Wato shine almaru din shine azadu sannan shine istita'a yiwuwar zai iya yin aikin hajji zai iya zuwa garin yan fashi ba za su dakatar da shi ba mutuwa ba ta riske shi a hanya ba misali bai gaza a hanya ba guzuri wato misali ya yanke masa ba da sauransu a zai iya riskar gurin shine istita'a zama yana da guzuri kuma zai iya riskan gurin duka dai waɗannan abubuwan istita'a ta dunkule su cewa in mutum ya same ta duk mutum ma'ana gangar jikinsa ma ta samu lafiyar da in yaje zai iya aiki ta shiga ciki sannan kuma ba zai haɗu da wasu haɗarurruka akan hanyar sa hanya wanda suke kullum sukan iya abokantaka ga mai tafiya ba sukan iya bujurowa sukan iya bujurowa na'am to saboda haka malamai suka ce wato misalin duk wanda ya mallaki dukiyar da za ta kai shi aikin hajji ya dawo da shi na'am to wajibi ne ya je ya aikin hajji wajibi ne wato abin da zaka lura a karmar rukunan musulunci guda biyar ɗin da aka farlanta shi a kan al'umma guda uku mun taɓa yin wannan bayani a lokacin azu sukan zama hataman maqdi a kan kofi ba tare da bambanta amma guda biyu ba sa wanzuwa sai da sharadi
guda biyun nan su ne aikin hajji da zakka. Na iya yiwuwa musulmi ya zo har ya gama musuluncinsa ya gama rayuwarsa, nake so na ce ya koma wajen Allah bai aikata rukunan nan guda biyar gaba ɗaya ba. Me yasa? saboda zakka sai ya mallaki dukiyar da ta kai a fitar da nisabi, sannan zai fitar, sannan za ta zama wajibi a kan shi. Aikin hajji sai ya mallaki dukiyar da za ta kai shi aikin hajji, ta sauƙaƙa masa lamuran shi kuma ta kai shi ya je ya yi aikin. To idan ba shi da waɗannan, aikin hajjin bai zama wajibi a kansa, ya faɗi a kan shi. To kaga bai aikata rukuni ba, amma ya yi imani da yawa, imaninsa sai zama to ya maye gurbin wannan abin. To saboda haka misali malamai suna karfafawa sosai akan cewa lallai ne idan mutum Allah ya ba shi dukiyar da zai iya biyan kuɗin jirgi da guziri da basakan da suke kansa ya sauke, ko ya yi ƙoƙari ya je aikin hajji, domin komai na iya faruwa. Akwai hadisai da suka zo akan wannan al'amari masu ban tsoro, cewa wanda duk ya mallaki dukiyar da zai iya kai shi aikin hajji amma ya ƙi ya je, to fala alaihi, in ya ga dama ya mutu ba Yahude ko ya mutu ba Nasara ko ya mutu ba Mago. Manzon Allah sallallahu babu ruwan sarki. Saboda haka lallai ne idan mutum ya mallaki dukiyar da za ta kai shi aikin hajji, ko kada ya jinkirta, ya je kurin ya aikata, ya je muddin yana da dama. Ko hadisai da suka faɗatar akan cewa misali mutum ya je din, domin zamani zai zo yana cewa ku je ku yi aikin hajji tun kan a hana. Tun kan a hana. To wannan yana daga cikin falala, za mu zo gabar. To akan wannan gaɓoɓin malam da ka dan fara tattaunawa, akwai wata gaba mai matukar muhimmanci. Misali yanzu zaka ga irin rayuwar da muke a cikin lungunanmu da saƙonanmu, unguwanninmu da garuruwanmu. Zaka ga wani hamshakin mai kuɗi ne sai ya ce mutanen da suke unguwa kaza ko makwabtansa kaza ya ɗauki mutane mutum 10 ya biya musu ibada ta aikin hajji. To duba ga irin yanayin halin da ake ciki yanzu na kuncin rayuwa, la'alla shi wannan da ka ɗauka ka biya musu aikin hajji din, yanzu ana magana wasu miliyoyin nerori ne, la'alla ba shi da abincin da zai ci a ranar. A'a, nan da wata ɗaya bai ma sanya rayuwarsa za ta kasance ba. La'alla kuma akwai wasu basuka waɗanda suke kansa ya kasa biya, sun musu katutu, ga haƙoƙin iyalansa, ga na 'ya'yansa, la'alla ma gidan da yake ciki shi ma haya yake biya, kuma babu kuɗin da za a biya haya din. To a daidai irin wannan lokacin shi wancan mai kuɗin da ya biya masa, yana da kyau a ce mai kuɗin kuma ya biya masa ya sauke waɗannan haƙoƙin, ko kuma a'a da zarar ya biya masa abin ya zama wajibi a kansa ya je ya sauke wannan ibadar, ma'ana a lokacin ta hau kan shi, ko kuma a'a zai buƙaci ya ba su wasu kuɗaɗe wanda zai biya waɗancan abubuwan da suke suma da alaƙa da rayuwarsa, ko kuma zai ce a'a a ba shi kuɗaɗen ya biya waɗancan, so daga ba wata shekara sai ya zo. To kamar ya abubuwan suke. Wannan dai zan iya cewa zarga gungun ne. Me yasa nace zarga gungun ne? Na farko dai shi da a karan kansa inda zai samu wannan dukiyar, zai yi kokari ne warware matsalolin da suke su ne na kusa da shi, ba ma zai ma fara ma ba su zo aiki maka ba. Kwarai da gaske. To na ɗaya kenan. Sannan na biyu, shi wanda ya biya masa ɗin, la'alla damar da ya samu ba wai kuɗin ne ya tsagoro ba, a'a dama ce ta Allah da Allah ya bashi. La'alla babban ma'aikaci ne aka bashi kyautar kujera, babban ma'aikaci ne aka bashi kyautar kujera irin katasi din nan. Saboda haka zai iya bayarwa. Kaga kujerar har yanzu dai akwai ragowar rina a kafa, ba wai kuɗin ne tsagoro aka zuba ba. Shi ma ba kuɗin aka bashi ba, shi ma ba kuɗin aka bashi, kujerar aka bashi. Saboda haka sai sai ta kujerar suna ta tara. To sannan kuma wato misalin idan ya ce kuma zai yi wa wanda ya biya masa, ya ce shi ga matsalolin da ya dame shi, ta baka son zuwa wanda yake son zuwa. Kwarai da gaske. A gara ma ya rashi. Ya yi rashi sosai. Ya yi rashi. Sannan kuma shi wancan kuma ba lallai ba ne ba a ce da shi ni ga abin da yake damuna, ba aikin hajji ne yake damuna ba. Ya ji daɗin
an yaba masa kyautar da ya yi. gaskiya ba zai sai sa ke zarga gungun ne da yawa kwarai da gaske a gurin to amma na shi wanda aka biya wa nan idan har yan uwa za su taimaka na shi ma zai taimaka ma'ana da dan abin da ya dan mallaka da bai ne da wani da sauransu ka san abin kira ne haka ne gaskiya to idan ya yi kokari amfani da wannan daman na'am ya je ya sauke zai aikin sauke hajji. wannan faralin kwarai da Idan ya je wajen sauke faralin ya roƙi Allah na'am ba zai dawo ba na'am sai da arziki dinkin ba dinkin kwarai da gaske akan ne zauna cewa ya ci gaba da problem Ci gaba da- Najeriya ba ta kare ba abun zai kare ko da to wannan shi ne a takaice. na'am to masha Allah Allah saka da alkhairi masu kallon da sauraron mu kada ku sha'afa dai a Waraka Media Concept muke kawo muku shiri na musamman game da abin da ya shafi aikin hajji a inda muke tattauna da Dr. Muhammad Sunusi Abubakar Da'awa a inda malam dai yake ta koro mana bayanai masu matukar muhimmanci game da ibada ta aikin hajji to malam duba da yanayin lokaci yana hararen mu amma gabar da ya rage mana guda ɗaya ce ita ce to menene falala shine gabar da yanzu malam zai tattauna mana falala ta ibada ta aikin hajji falalar aikin hajji tana da yawa na tunda mun ce aikin hajji ne saboda haka ga mahajjaci kenan na to falala ta farko dai ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya ba da wata ka'ida mai sauƙi amma mai wahala amma sakamakonta ta goma shi Allah abin da ya zo a cikin ruwayar cewa na wanda duk ya je ya yi aikin hajji na bai yi bolonkoso ba na bai yi fasikanci ba na bai yi fada da hayagaga ba na'am bai yi jidali ba musu na'am da abubuwan da ba su dace ba na'am to raja'a ka yaumi waladat ummu zai dawo kamar wanda mahaifiyarsa ta haife shi a wannan ranar ba shi da alhakin komai daidai da kwayar zarra yanda yaro yake zuwa duniya yadda yaro yake zuwa kadi tas in ji wai wasu mu abokan zaman mu wai born again na'am zai zama born again na'am wanda ake ne da wato zai taso kamar wanda kwata-kwata bai samu wani bai aikata wani alhaki duk ba an shafe duk an shafe komai wani da tsarin komai. laifukansa amma ba sai ya cika waɗannan sharaɗa wato waɗannan kalmomin lam guda- yarfus na'am bai yi gwalangwatso ba me ya gwalangwatso shine duk abin da ya danganci sha'anin sha'awa na'am da matarsa ko kuma da wani a guraren da ba su shari'a ba ta ba da dama ba bai yi wannan ba ka san wato misalin guri ne da yake mai haɗarin gaske saboda duk duniya ake haɗuwa duk duniya nan da ake haɗuwa zai je ya gamu da matayen da ba irin nasa ba na sannan kasashe na mabambanta kasashe daban-daban zai gamu da kyawawa zai gamu da dogaye zai gamu da gajeru zai gamu duk nau'in mace na duniya zai gani kuma ibada ce wacce wani zubin zaka kama akwai iktiladi akwai ikhtilat yawa abu ne da ake yin tarayya A tarayya. ake yin gamayya Kwarai da gaske. ko akan titi ko a wajen ibada ko a cikin masallaci ko a wajen sa'ayi ko a wajen duka sai an haɗu da wannan to mutum ya yi iyakacin kokarin sa ya ga cewa bai bayyana temptations din shi ba a karara jaraba saka da ta bayyana saboda haka irin kasantuwa irin wannan gurin ma Na'am. wato misali na Aisha radiyallahu ta'ala anha na'am amin ta taba tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da wani al'amari mai girma da ma'aikin Allah ya bada misali na'am yace ranar alkiyama na'am mutane za a tashe su wato misalin orange za a tashe su abinda matsaraita na'am za a tashe su babu kaciya za a tashe su babu wani kaya a jikinsu sai na Aisha ta ce matansu da mazansu ha ma'aiki ya ce matansu da mazansu ha sai ta nuna cewa to yaya wani irin yanayi za a samu kai a a irin ce wannan misali ga mata ga maza Ga maza kuma duk a tsirara. a tsirara kwarai sai ma'aikin Allah ya ce ai lamarin ya wuce haka Aisha saboda kowa ta kai da yake kowa ta kai Wato shi firgici da wannan abin- tunanin ma ba zai ba ma zai ba taso zai mata su ba to haka ake so mutum domin aikin hajji kawai da na ambata wa misali daga cikin hikimominsa a ibadance na'am yana tuna mana da ranar alkiyama Allah yana tuna mana da ranar alkiyama ba mu zo wannan na'am na'am ban zo wannan daga cikin hikima aikin hajji yana tunawa mahajjaci
alkiyama ba ta haka za a samu kai irin yanda yi irin yadda aka samu samfur ne a aikin hajji, alkiyama ce a aikin hajji. wato tunda mutanen duk duniya za a sun taru farare da baƙaƙe na nesa da na kusa, tsoffi, yara, mata, maza, matalauta, masarauta, masu mukami, marasa mukami, duk za su haɗa kuma da irin tufafi babu kuma wanda zai nuna cewa shi ya fi wani. Wannan alamun ke ne tashin alkiyama. To saboda haka yadda idan aka tashi tashin hankalin da ke tashin kiyama ba zai sa mace wai ta ga namiji da tuna cewa namiji ne ba, ko namiji ya ga mace ko ya tuna cewa mace ce ba. To haka aikin hajji, wannan aikin da ke gabanka ya fi karfin ka yi tunanin waye kusa da kai, waye gabanka, waye bayan ka daga mata. An shagaltu da ibada. Wannan ƙa'idar lam yarfus na farko yi wannan. Sannan lam yafsuq bai yi fasikanci ba. Me ake nufi da fasikanci shine karya doka intentionally. Mutum ya karya doka yana sane. Ka'ida da aka ba. Ka'ida da aka sa mutum ya karya doka. Ya yi fasikanci. Daga cikin su sata. Me yasa? Saboda a wannan gurin kowa ya yi amana da kowa, kowa zai wa sarere da dukiyarsa, kowa ya zo da guzirinsa, kowa ya sakankance dan uwansa ne. To wani mai karamin hali, mai karamin zuciya, in ba a hankali ba sai aika aika. Kaga ya karya waccan ka'ida. Sai sa aka haramta tsintuwa a Maka. Na'am. Ba yadda za a yi wai ka ce wai ka yi tsintuwa a Maka, ka zama kai kakar abin nan. A'a, duk wanda ya ga abin da ya ɗauka ya kai wa hukuma. Ya ɗauka ya kai wa hukuma. Sannan kuma yana daga cikin wato misalin fasikanci da irin wannan al'amura. Wato misalin karya dokar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ganin cewa mutum ya yi nesa da gida. Mutum ya nesa da gida. Sai ga cewa duk abin da zai aikata saboda ba wanda ya san shi. Wanda ya san shi ya shiga cikin baki. Ka san shi sa matsalar tafiya kenan. Wasu suke shirya tafiya su tafi takanas ta Kano wai a ce an tafi picnic. Saboda idan aka tafi a wannan gurin to guri ne na cewa a je kunya a garin ku. Tunda babu wani wanda yake idan sani. Ba wanda yake idan, da haka zai aikata aikansa ba wanda zai gani shi. To mutum ya ji tsoron Allah kada ya karya wannan dokoki ya faɗa kansa. Abu na biyu kenan. Sannan walam yajhal. Yajhal shine bai wauta ba. Shine wauta. Shine ana son masu aikin Maka su tafi cikin nutsuwa. Allah ka je ziyara, ibada ka je yi. Sannan za ka haɗu da ƴan uwanka, za ka haɗu da tsoffi, za ka haɗu da matasa, za ka haɗu da tsaye-tsaki. To kada mutum ya je yana wauta. Wautar da zai zama yana faɗa da kowa. Shine wauta daga cikin misali kaɗan daga cikin wautan shine ka dinga gudu. Kana maki wannan, kana ture wannan, kana abin wannan duk jahala ce. Duk wannan wasu ɗabi'u ne yana da kamar. Ko mutum ya kasa kiyaye bakinsa. Ko mutum wai abin da ake gaya masa ana ta kai ai akwai wasu mutane kamar mu ya dudu ma dudu in suka zo makure ka suke ce to ai ni ba zan bari a makure ba sai bamban kare da abin da sauransu. To kaga wannan duka bai dace. Sannan a wani abin nan a wata ruwayar kuma bai yi jidali ba. Jidalin nan shine musu, ja'in ja, tashin hankali, kawo maganganun da ba su dace ba. A wani misali a yanzu yi magana da mu kanmu 'yan Najeriya misali. Saboda 'yan Najeriya ba ɗan Najeriya da ba misalin ya samu kansa a cikin wani yanayi. Siyasa ba ta tsina na masa komai amma ya fi kowa damuwa da ita. Kowa damuwa da ta da jijiya wuya. Ga ta da jijiya akan siyasa. Saboda haka aje ana musun siyasa a wannan gurin. Aje ana musun siyasa, kana goyon bayan wani, kana tsine ma wani, kana gaba da wani, kana abin da ɗayan misali nuna abin da ɗayan da sauransu. Wannan jidali. Ko kuma matasa misali a tafi da sha'anin taka leda. A'a Real Madrid, a'a wannan wane ne sunan ɗayan wane ne. Duka dai aika musu akan waɗanda suke ba abin da za ka amfana a ciki. To duka wannan jidali kenan. Sai sa wa misalin Allah subhanahu wa ta'ala ƙarar rai fita ya faɗa a cikin ayin alkur'ani wanda duk yayi niyyar aikin hajji to fala jidala wala fusuqa fil hajj. Fala jidala wala fusuqa fil hajj. Duka waɗannan babu jidali, babu fasikanci shine aikata aikin sabo. Kada ka mai da aikin hajji zuwa ne guri ne na zuwa picnic. Wuri ne na zuwa shakata, wuri ne na zuwa misalin ka fidda kunya ka zuba, wuri ne na zuwa ka aikata abin da aka dama. A'a
Waje abin da ne muka faɗa a tarihi na zai sake dawo shine abu wuri ne na ibada na musamman da ake yi shi wanda yake da wasu ayyuka na musamman da ake aikata kuma a gurare na musamman shi sa kamar garin ku da sai mu je mu hagoro dutse ko da na amma sai aka ce ya ka ce a tafi can maka ko ba inda zaka je a duk duniyar nan sai wannan gurin da zaka je shi kai ne aka mai stampi zaka yi da shi ne kadai aka abin da ne masha saboda haka wannan kenan kadan daga cikin wato misalin ma'amaloli wannan hadisin wanda yake nuna cewa wani kamar zai da kamar yadda mahaifiyarsa ta yawwa falala yawwa kwarai da gaske sannan kuma ma'aikin Allah sallallahu ya faɗa wani hadisi shi ma wato ya tabbata ingancin sa yana cewa wato misalin alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna duk aikin hajjin da aka yi wanda yake ya kubuta ga barin abubuwan nan da muka ambata to ba shi da wani sakamako in ba aljanna ba shine har masu rediyo masu ka dauko hajjin mabrur to ana son kowa ya dawo da hajjin mabrur sannan kuma yana da kyau daga cikin wato misalin addu'o'in da alhaji ya kamata ya dinga yi ya dinga roƙon Allah ya azurta masa da alhajjul mabrur hajjin ta zama tuciya ta kubuta gabarin waɗannan abubuwan da muka ambata babu gidali babu rafaso babu fusoko babu jahalu mutum yayi fankan ne mutum ya dinga maki mutane ko mutum ya dinga kasa tausaya wa mutane musamman a wasu wurare kamar gurin jifa kamar gurin wato misalin taba ka'aba ko kuma hajarul aswad ko kamar misalin wajen multazam ko kamar misali wajen hawan dutsen safa da kuma wato misalin marwa wato duk waɗannan wuraren da ake cakuɗa sannan kuma ake ɗan samun wani pos domin aikata wani aiki kamar misali wajen tsotson hajarul aswad kaga sai ka samu tamki ma'ana wato kyakkyawan position sannan ka samu ka tsotsi ka dutse to wani in gaya maka in yi sufa sai ya sauka kan mutane sai ya dara su sai ya sauka sai sai aka sa sojoji a gurin haka wajen zamzam alhamdulillah yanzu wajen zamzam an kawata shi an yassara shi an yi kawo nan famfuna kowa zai je isha cikin abin da sauki to haka misali wajen inda zaka haukace sai ka hango ka'aba to nan ma sai ka ce sai ka hango ka abin da ala dole ka ture wannan ka banke wannan ka banke wannan da abin da sauransu duk wannan wasu ɗabi'u ne waɗanda ba su kamata ba duk ba su kamata ba kamata ka zama to cool and calm to haka wajen jifa to kada ka ɗauka shaidan ɗin ne a gaban ka zaka je ka rama a'a ramzi ne wanda shi ma kamar yadda na ambata a dazu akwai hikima na tarihi wannan shi ma gurin tarihi ne na annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam wanda lokacin da yayi mafarki akan cewa yana yanka ɗansa kuma ka zama farkin annabawa gaskiya ne sai ya kira annabi Ismail ya bashi labari inni ara fil manami anni azbahu yace ya Ismailu an nuna min a mafarki ina yanka ka sai yace ya abatif alma ta umar satajiduni insha Allah min as-sabirin ya babana ka aikata abin da ake umartarka kaga da yake shi ma annabi ne to ya san babansa mafarkin da yayi gaskiya ne ma'ana ya yanka shi din kawai yace ya babana aikata abin da aka umarce ka wato ya ma tashi ma daga mafarkin kawai a aikata kawai abin da aka umarce ka a zahiri gashi insha Allah zaka same daga cikin masu hakuri to saboda haka annabi Isma'il ya sakankance annabi Ibrahim ya sakankance zai yanka ɗansa saboda umarni ne na Allah to a lokacin da yake ta kokarin yanka ɗan nasa sai Iblis shaidan kenan kafin a daina ganin shi sai ya canja kama sai ya zo yana zaga Ibrahim kai yanzu ɗan naka guda ɗaya tal shi ne za ka yanka wannan ɗan mai maka biyayya shi za ka yanka to shi kuma annabi Ibrahim ya san cewa Allah ne ya umarce shi dan haka ba zai annabi Isma'il ya san cewa Allah ne ya umarce shi shi yasa Allah ta'ala ya ce falamma tallahu lil jabini ko falamma aslama dukkanin su suka miƙa wuya ga umarnin Allah wa tallahu ya daga kansa haka domin iyanka din nan to Iblis sai zo ya dinga zuga shi kada kai yana so ya saba umarnin sai ya dutse sai ya jefe shi har gurare uku yana canjawa Iblis yana bin sai yana masa wannan abu dutse ya jefe to shine ake cewa jifan shedan Allahu akbar kaga hikima gina tarihi hikima ne to mu ma a tuna mana cewa abinda muka yi
dama mu tabbatar da sunnan babanmu Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam shine aka zo kan wannan abin to shine fa Allah subhanahu wataala sai fafadainahu bi dhibhin azim sai muka fanshe shi da abin yanka mai girma to nan kuma sai aka shiga batun layya shine kuma idan kuma sai aka shiga batun layya to duba da yanayin lokaci masu kallon da sauraron mu gari malam ya koro mana bayanai masu muhimmanci waɗanda suke cike wato misalin da sanin makama da kuma irin tarihi na ita ibada ta aikin hajji amma kuma dole ba yanda muka iya a nan za mu gintse shirin a madadin shi malam da kansa wanda ya gabatar min da waɗannan bayanai da kuma hukumar gidan rediyo da talabishin na Waraka Media Concept da ni da na gabatar Imanu Shu'aibu Dakata nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.